Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 132. Na san son shi kam ba za ki taɓa denawa ba. Ko me zai yi miki? Don haka suke da shegen shiga da kuma ba su fita. Idan ma kika ce za ki cire su to mutuwa za ki a banza. Tun last week nake kokarin cire son Yasif a raina, amma abin ma karuwa yake. Da na matsa ma sai na ji rayuwata tana da barazanar barin gangan jikina. Ba dan na so ba haka na haƙura dole. To na san ba za ki taɓa iya cire son ya Arif a zuciyarki ba. Idan kika matsa sai kin cire ma mutuwa za ki. Da haka ki haƙura kawai ki karɓe shi dan ya cancanci a so shi ɗan. Ni dai anti. Bata kai ƙarshen magana ba, Akida ta rufe mata baki tana faɗan na yarda da cansa da ya ce ke kanwarsa ce, gashi yanzu kin zo sai yaban shi kike yi. Dan Allah ki yi haƙuri ki kyale ni naji da abin da nake ji, kin ji ko? Bakin ku ɗaya. Dama ya gaya min ke kanwarsa ce, kin ga kuwa ai ba za ki so laifin yayanki ba dama. Sai Rimshi ta ji ba daɗi, maganar Akida ta yi mata zafi. Kenan Akida tana nufin ba ta son ta ne yasa take bin bayan Arif ko yaya. Mikiya ta yi da nufin ta fice daga cikin ɗakin, da sauri Akida ta riƙo hannunta tana faɗin ki yi haƙuri Rimshi, da wasa ne maganar kin ji. Tana magana tana ƙaƙalo murmushin dole. Da yake Rimshi mace ce mai kyakkyawar zuciya sai ta haƙura ta dawo ta zauna, kuma har ga Allah tana ƙaunar Akida, musamman ma da yanzu ta san cewa 'yar uwarta ce. Rimshi, ko dan farin cikin ki zan yi yadda kika bani shawara, amma kuma ba zan gaya miki yadda zan yi wa Hadvis ba, dan saboda na san yana jina. Zai ji komai da muka faɗa, dan haka kawai na bar wa zuciya ta sanin hakan. Sai dai ki sani ba zan guje shi ba kuma zan canza mishi ba. Abu ɗaya zan yi mishi wanda sai na yi zaki gani. Sosai Rimshi ta ji daɗi. Ita kaunar da take yi wa Akila ce ma ta sa take yi mata kwaɗayin samun ɗaya daga cikin triplets ɗin, saboda ta san za ta samu kulawa fiye da tunani, za ta samu farin ciki. Shiru suka ɗanyi na 'yan mintoci kafin Akila ta ɗauki wayarta tare da miƙa ta shiga toilet. Fuskar ta wanko tare da fitowa ta ƙara tsantsara makeup. Zuba mata idanu Rimshi ta yi ganin ikon Allah. Bayan ta kammala ta ɗauki hoto kala biyu a wayarta. Ta yi kyau sosai, ta fito sak a jinin Dr. Salman da kuma barista Norat. Feshe jikinta da perfumes masu daɗin kamshi ta yi kafin ta ce da Rimshin ta tashi su koma gadin. Ba mu so ta tashi, sai dai kuma bata gaji da binta da idanu ba. A yadda suka bar su Imran haka suka dawo suka same su. Sallama suka yi musu har suna haɗa baki wajen amsa. Zuba mata idanu Arif ya har sai da ta zauna a saman sofa. Shi da Zoliya ya ce, "Sarki rigima, Prof, this your sister fa ba a magana, rigimammiya ce nan ba ɗaya." Yana magana yana wannan murmushin nasa mai kayatarwa tare da ɗaukar hankali. Dan murmushi ta sakar mishi kafin ta ce, "Saboda ni auta ce ai yasa dole na yi rigima, ko ba haka ba ya Imran?" Cikin harshen Turanci suke magana ba Hausa ba. Gida matuka Imran yayi na faɗan, "Yes, our husband ke auta ce dole ki shagwaba, mu kuma mu ƙara shagwaba ki." Shi ma da Imran da Turancin yayi maganar, sai murmushi suke dukansu. Akila ta nuna kwata-kwata ita bata ma gane shi ba. Hajbit ki shirya gobe da safe Akil zai mai da ke gida kin ji? Cewar Imran. Da sauri Rimshi ta dago kamar za ta yi kuka. Rarrashin ta Imran ya fara tare da yi mata alƙawarin bayan kwana biyu zai sake dauko mata ita, zai kawo ta si wata guda. Ba dan taso ba ta haƙura, haka suka ci gaba da yin hirarsu mai cike da nishaɗi tare da bawa juna kulawa. Ƙayatattun murmushi ne ɗauke a kan fuskokinsu. Hakan zai tabbatar maka ba ƙaramin jin daɗin hirar suke yi ba. Shi kuma Oga yana bedroom ɗinsa yana bincike akan wani sojansa da aka kashe. A jikinsa an sami wani tambari na ƙungiyar 'yan ta'adda. To yana bincike ya gano gaskiya. Shin sojan sun ɗan leƙen asiri ne na 'yan ta'adda ko yaya abin yake? Ita kuma Jeli tana can har yanzu tana barci. Kuka ta sha iya son ranta kafin barci ɓarawo ya yi awon gaba da isa. Ta gama period jiya amma ta ƙi yarda da ya Imran gidan Abi. A ranar da suka je Katsina a ranar suka dawo sun yi sa'a sosai da yake baban Sadiq mayin son kuɗi ne, sai ya ba su Hanan din ya ga ruwan kuɗi. Har mamaki dadin Jeli ya rinka yi ne da bai san su waye su ba, ya dauki su kutum dungurungum ya mika musu. Maman Sadiq ta yi kokarin hana shi amma shi ya ga ruwan kuɗi. Ta yi kokarin gaya mishi kila yan mafiya ne, kila kuma sai da Hanan din za su je su yi. Nan ma ya rufe idanu ya murje gaskiya ya dauki Hanan ya mika musu. Abi kam dadi ya rinka ji abinsa, shi kuma dadin Jeli nasiha sosai yi wa baban Sadiq tare da tunatar da shi Hanan fa tana da babban haƙƙi a kansa. A ranar alkiyama sai Allah ya mishi tambayoyi a kanta. Yanzu da ya dauke ta dungurungum ya basu, bai san su waye su ba. Idan ya mutu Allah ya tambaye shi ina amanar da ya bashi na yarsa Hanan me zai ce? Kenan cewa Allah zai ya kyautar da ita ko yaya? Dama an bashi ita ne dan ya kyautar da ita? Ya sani ba fa iyaye kaɗai bane ke da haƙƙi akan 'ya'ya, su ma 'ya'yan suna da haƙƙi sosai akan iyayensu, tun daga ranar da aka haifo yaro har zuwa ranar da zai koma ga mahaliccinsu. Sai ubangiji ya tambaye ka ya ka kula da su, shan su, tarbiyyar su, ilimin su, sutura da sauransu. Abinku da jahilci sai ya ce shi dai ya ji bare sun ce suna son Hanan din ba, to ga ta ya basu. Idan kuma wani munafurci da iskanci za su kawo mishi ne, to su ajiye mishi yarinya su wuce su bashi waje. Jin haka yasa suka kyale shi, yayi nisa ba zai ji kira ba. Jahilci ba daɗi, haka suka ɗauke ta. Abi ya bashi 200k suka kamo hanyar su ta dawowa gida. Sai washe baki yake ya sami kuɗi. Yau ba a magana, sai ruwan albarka yake sanyawa Hanan din ta kawo mishi mai bashi kuɗi. Bai wani damu da rasuwar maman Hanan din ba ma. Shi dai bukata ta biya tun daga kuɗi. Duk wannan abin da ya faru Sadiq da Yusuf ba su
su nan. Yusuf yana shagonsa. Kasuwancin nasa Allah ya saka mata albarka. Sai haɓaka take. Shi kuma Sadiq yana gareji. Har kwalla sai da maman Sadiq ta yi. Ta rinka haɗa su Abi da Allah akan kada su cutar da Hanan. Irfan ne ya rinka bata hakuri tare da yi mata alƙawarin babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allah. Da hakan suka baro Katsina suka nufi Kaduna. Suna shiga gida kowa ya wuce fatsinsa. Dadin Jeli ya wuce nasa shi da Irfan da suka shiga ciki kuma Irfan ya wuce bedroom ɗinsa. Dama shi sarkin kulewa a cikin ɗaki ne. Kullum yana kule yana kunci abinsa. Baya son hayaniya. Shi kuma dadin Jeli toilet ya nufa don yayi wanka. Aila bata nan tana can cikin gida wajen su anti. Anti da ta ga sun dawo da Hanan ba karamin daɗi ta ji ba. Ta tsala wankanta suna zaune a falo ita da Aila. Dan karariyar les ce pink color, ɗinke riga da skirt a jikinta. Kayan sun zauna mata da kyau. Ba karamin kyau ta yi ba. Ta sha makeup iya makeup abinta. Sai kamshi take yi. Ga wani kyakkyawar ɗaurin ture kaga tsiya da ta ɗaura. Ganin sa yasa ta miƙe da sauri tana yi mishi sanar da dawowa. Ita ma Aila ta sha kwalliya ba kaɗan ba. Sai wani ƙara sirritaccen kyau take yi. Ta yi fresh ga kamshin da take zuba. Sai da ita doguwar riga ce a jikinta. Launin maroon color. Da yake akwai duwatsu masu kyalli a jikin riga. Sai ta ƙara mata wani shegen kyau sosai. Sai murmushi suke dukansu cikin sauri ita ma Aila ta miƙe tare da yi wa Abi sanu da zuwa suka gaisa ta gaisa da Hanan kafin ta zame jiki cikin dabara ta gudu wajen mijinta. Tun da take kewarsa bai taba yin nisa da ita ba na awa daya sai gashi ya wajen awa 8 ba su tare. Ta damu shi yasa bata ji kunyar su Abi ba ta zame ta gudu abinta sai dariya Abi da anti suke mata. Dan zungurin anti Abi yayi kasa yace kin ga yadda ake yi wa miji ko ya zama da kullum marmarin shi zaki rinka yi babu jin kunyar kowa kin ji ko. Dariya ta yi tare da rungume shi tana faɗin to bana yi maka ne jan hancin ta yi kina yi min mana amma ki ƙara wancan yayi min kaɗan. Ganin haka yasa nan ta zama sumi ta basu waje ta haura sama zuwa ɗakin da yake mallakin ta. Lokacin ita ma Jeli tana nan tana ɗakin kwance tana barci. Mun koma baya ne kaɗan a gidan abin don ku ji me suka faru a kwanakin da suka wuce. Ita kuma Hajiya Batula ta je kawai Afiya ziyara don ta duba wani hali take ciki. Abi ne ya ce Halima wai ya naga sai kara haske kike yi ne. Ya tambaya yana kare mata kallo. Za ta yi magana kenan suka jiya Ummu daga bayan su. Saman bene tana surfa uwar masifa da murya kaman bambanin akuya. Yanzu cin amana ta kwaya ta kai ranar kwana na ku tsaya a falo kuna tsiskancin ku ta yadda ma zan gani kenan ko wato na zo na gani da kyau kun ci amana ta. To Allah ya isa kuma sai Allah ya saka min ki kuma Halima ki jira ki gani bakar munafuka. Ai kin san yau a daki na yake shegiya kullum kina wani sunna da kai kamar ta Allah ashe Musa ne a baki Fir'auna a zuci. Bakar azzalima algunguma kullum cikin fadar Allah ya ce annabi ya ce amma baki amfani da abin da ke faɗa yanzu idan da ke malamar Allah da annabi ce ai da ko kallon shi kin san haramu ne a wajenki yau kam tunda a ɗaki na yake mai yakin bikin cinye min kurwar miji ya tattare ya tare a wajenki to wallahi ta Allah ba take ba ki gama tsafin ki da asirin ki duk haka zaki gani ni dije ki bar ni nafi karfin yarinya sai dai uwar yarinya wallahi bata kai karshen maganar ba ganin za ta tara musu jama'a yasa Abi ya daka mata uwar tsawa mai firgitarwa. Hadiza kina shan giyar wake ko? Kanki ɗaya ne ko akwai motsi a ciki? Kin san me ke faɗa kuwa? Kin san me ke yi kuwa? To idan ma kanki ba ɗaya ba ni zan dawo miki da shi ɗaya yanzu nan. Ki sani ba zan iya wannan halin naki ba kuma Halima ba zan iya raba makwanci da ita har na rinka raba muku kwana ba. Kin manta shekaru nawa kika sa kafa kika yi da fatali da auren ki kika bar gidan nan ne? To a wancan lokacin baki san da haƙƙin nawa ba kenan ko? A wannan lokacin baki san da raba kwana zai zo ba kenan sai yanzu ko? Ko da ma kina tunanin zan yi ta zaman jiran ki ne? Idan haka kike tunani to kin tabbata mai kwakwalwar kifi. Kin je kin yi tauya wacen ki na tsawon shekaru kin dawo. Ban ce miki komai ba na daga miki kafa saboda albarkacin ƴaƴan da ke tsakanin mu. Yanzu kin dawo kina son dage min hankali ki takurawa matata. To ina so ki sani ba zan iya rabuwa daidai da kwana ɗaya da matata mai suna domin Allah ba. Halima ita ce farin ciki na da haka ki je na sake ki saki ɗaya. Yi magana cikin fada da zafin zuciya ya kai ƙarshen magana tare da riko hannun anti suka nufi saman bene ta gefen da suka raba suka wuce mamaki ne ko tsoro waye san mata ta dai kasa magana sai su da idanu take jin abin da take kamar a mafarki ita yau Abi ya saka ta furta a cikin ranta tare da juya jiki a mace ta koma cikin bedroom ɗinta zuciyarta cike tab da tunanin mafita. Shi ko Abi yana shiga bedroom ɗinsa toilet ya nufa don yayi wanka. Duk zafin rai da bacin ran da Ummu ta sanya mishi a falo yana shigowa cikin ɗakin sa ya ji sanyi a zuciyarsa. Anti ta gyara mishi ko ina sai wani kamshi yake yi. Ga wani daddaɗin sanyi AC da ke gudu a tsakiyar ɗakin. Nan take ne bacin ran nasa ya rasa. A bangaren Aida kuwa tana fita wajen mijinta ta nufa lokacin yana wanka kai tsaye wajen jirowan kayansa ta nufa kananan kaya ta fitar mishi da su da yake ba wani iya aikin kirki ta yi ba sai gyaran ɗakin nata bai yi kyau sosai ba amma ta yi kokari ta shimfiɗa musu gado ta yi shara iya yadda ta iya dama ita rayuwar da ta taso a ciki kenan bata zauna a gida ba bare ta koyi wani aiki iya abin da ta koya gidan su karsa sai kuma wanda an take dan koya mata a yanzu. A saman gado ta dora mishi kayan ita ma ta zauna gefen kayan tana jiran fitowarsa yana fitowa da kyakkyawar fuskar ta ya fara tozali murmushi ya sakar mata kafin ya bude mata hannayensa
akan ta zo. Da sauri ta miƙe ta nufe shi, rungume ta yayi sosai suna sake murmushi a tare. Na yi kewarki sosai, ya faɗa ƙasa-ƙasa. Dadi ni ma na yi kewarka, har ciwo sai da kai na fa yayi nan baka dawo da wuri ba. Sai maganar a shagwabe. Subhanallah, ciwo kuma, ya tambaya yana ɗago haɓarta. Gyada mishi kai ta yi. Ayya sorry, ba zan sake tafiya wani waje mai nisa na barki ba. Idan zan tafi to kafa ta kafarki, idan ba haka ba na fasa zuwa. Mamishi ta sakar mishi tare da ƙara dafewa a jikinsa. Tana jin daɗin wannan damshin ruwan da jikin nasa da ke taɓa ta. Ya lura da hakan, cikin sauri ya sake ɗago haɓarta suna kallon juna. Tabbas idan ya shanka daidai ciki gare ta, dan ga alamominsa duka sun bayyana a tattare da ita. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ya ji lokacin da ya tuna menene silar mutuwar momin Jenny, haihuwa ta zo yi. Allah ya karbi kayansa. Kwata-kwata ma ya mance da zancen kamanni da ke tsakaninta da momin Jenny din. Shi da murna ya fara yi, ya samu abin da yake so. Sakin ta yi tare da nufar gaban mirror. Cikin sauri ya shirya tare da yi wa Allah sujudar shukur. Sai bin shi da idanu take yi. Bayan ya kammala ya zo ya rungume ta sosai a jikinsa yana zuba mata godiya da sumbatin me take so ya yi mata. Mamaki ne ya kama ta, me yake faruwa ne kuma? Zaune da ita a bakin gado ya yi tare da duk hannunta cike da so da kuma kauna ya fara magana. Bebin dadi kina ji na ko? Kira mishi kai ta yi alamar ni ne a wata a wajen mamana. Bayan ni babu wasu. Mamana tana so na fiye da tunani, amma a haka ta bari tana kuka ta tafi. Ba ma wannan ba nake son gaya miki. Kin gani bani da kani kuma Allah bai bani yara da yawa ba. Jeli kawai gare ni. Zan so ki haifa min yara dozin da zan dinga kalla ina jin daɗi. Ina rage zafin kewar mamata. Yayin magana idanunsa cike tab da kwalla. Da yake yarinya ce sai bata hango tsantsar ciwo da ke cikin rayuwarsa ba. Bata hango irin bakin cikin da yake ciki ba. Ta dauka kawai irin kwallon da ya saba yi ne. Bata san wannan kwalla mafi azaba bane a gare shi. Dani dama gogo Batula ba kanwarka bace? Ta faɗa tana rufe mishi idanu dan hawayen da ke ciki su zubo ta goge mishi. Batula kanwata ce amma mamanmu ba ɗaya ba. Baki ji na ce miki ni ne auta a wajen mamanmu ba ne? Ba a wajen babanmu na ce ba. Wajen mamata ni ne auta. Dadi to ina mamanka da babanka? Dan Allah ka kai ni ina son ganin su. Shiru ya danyi kafin ya ce babana ya rasu. Mamana kuma tana a inda ba mu isa mu yi gigen tunkarar wajen ba. So kawai ki bar zancen. Kawai ki yi musu addu'a Allah ya ji kan baba. Mama na kuma Allah ya fitar da ita zan ce ne ko kuma mai oho dai. Kawai ki yi musu addu'a da ta dace da su. Amma ita ma mama fa ba mu da tabbacin tana raye a yanzu ko ta mutu. Kawai ki yi musu addu'a Allah ya ji kansu baki daya. Ya ji ƙarshen magana tare da miƙiya ya shiga tare dan ya je ya yi kuka sosai ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Allah sarki sun ga rayuwa. Musamman ma shi da yake auta. An raba shi da mahaifiyarsa tun yana yaro karami. Tun bai wuce 2 to 3 years ba. Ya fi so Abi gaba ɗaya shiga kuncin rayuwa. Gashi lokacin da ya fara girma ya dawo hannun Abi, Ummu ta azabtar da rayuwarsa. Ya zo ya yi aure da wuri ba dan ya shirya ba, sai dan samun mafita. A auren ma sai da ya fuskanci matsalar dangin matar tasa. Shekara ɗaya da aurensa suna tsaka da san juna da matar, Allah ya karɓi kayansa a lokacin haihuwa. Ya yarda da kaddararsa bawan Allah, ya jure ya ci gaba da addu'a. Ya riƙe Jeli hannu bibbiyu. Baban Munir ya zo ya sake jefa rayuwarsa cikin kunci. Bayan haka Jeli ta bata. Ya sha bakar wahala da har jinya sai da yi. Ya sake gane ta. A gaba ɗaya rayuwarsa waje uku ne ya ji daɗi. Na farko rayuwar da ya yi ɗan ƙalilan da dadar Ramsha. Sai rayuwar shekara ɗaya na aurensa da momin Jeni. Sai kuma yanzu da ya sake aure ya aure Aila. Su ne iya jin daɗin da ya samu a gaba ɗaya rayuwarsa. Amma duk da haka bai sare ba. Ya dokufa ya koma ga Allah. Bai ce wani ne ko wata suka yi mishi wani abin ba. Ya yarda jarabawa ce daga Allah. Kuma a wajen Allah kawai yake neman taimako. Sai da ya yi kuka sosai kafin ya wanke fuskarsa ya fito ya dawo cikin ɗakin. Kwanci ya same ta a saman gadon har ta yi bacci. Abin ku da mai karamin ciki. Kusa da ita ya zo ya zauna tare da shafa kanta. Ya karanto mata addu'o'i sosai ya tofa mata. Sosai yake jin tsantsar ƙaunarta a cikin ransa. Ya jima yana kallonta kafin ya haura saman gadon da kyau ya gyara mata kwanciya tare da rufa mata bargo. Dan garin akwai hadari da iskar ruwan sama. Aurala ya wuce ya ɗaurin toilet tare da shimfiɗa da duma ya tada salar la'asar da bai samu yayi ba. Gidan layin kuwa misalin karfe 8 na dare zaune suke ita da Akila a ɗakinta suna hira. Tana sanye da abaya mai kyau launin pink. Ita kuma Akila a taface ɗinkin doguwar riga a jikinta. Akila ta zuba mata makeup kamar waɗanda za su je party ko gidan biki. Bata ɗaura kyakkyawar gashin ta ba. Ta sake shahar gadon baya sai ta yafa mayafin gina a kanta. Sai kamshi suke zuba. Akila na ta bata labarin kyawu irin na kakanta Naurat. Bata san cewa kakansu ɗaya ba. Da yake ita Rimshan ta sani sai ƙara tambayar ta take yi da waye kakan nasu take kama. Kuma dan Allah a ina ta san kakarsu. Na Akila ta gaya mata a hoto ta santa. Abba yana da hotonta tun tana budurwa har auren su da Dr. Salman da bayan aure duk yana da hotunan. Kamar za ta yi kuka ta ce dan Allah an ta Akila ki dauki hoton a waya ki turo min ko a WhatsApp ne in ganta kin ji. To ta amsa mata da shi har mamaki Akila take na yadda Rimsha ta damu sosai akan maganar kakar tasu. Suna tsaka da hirar Imran ya shigo ya sanar da Rimsha ta je ta kai wa Saif abinci. Sai sauri ta miƙe tana faɗin an ta Akila ina zuwa. Ruwaninta Akila ta yi tana faɗin Rimsha ki jira ni yau mu je na ga masoyinki. Za ta yi magana Imran ya riga ta da cewa a Ahad bitki zauna ki jira ta. Ba musu ta amsa da to.
da sauri Rimsha ta wuce sai ya tafita ma shi ma ya fice daga ɗakin su kamar ake da ita kaɗai. Wayar ta jawo ta fara latsawa bayan ta ɗauki abincin da sallama ta shiga ɗakin nasa yana zaune a bakin bed ɗinsa jikinsa na sanye da wandon jeans baki da t-shirt fara high-neck t-shirt ne mai dogon hannu ya ɗaura gashinsa da alama yau yana cikin bakin ciki dan fusataccen fuskar na tasa har wani kyalli take saboda ɗaure ta da yayi bata kalli inda yake ba dan tana tsoron kada su haɗa idan ta kalli cikin idansa. Abincin ta fara zuba mishi shi kuma ya zuba wa yatsun hannunsa idanu yana kallo a hankali ya je da kallonsa a kanta da nufin ya kalli abin da take zuba mishi a cikin plate dan yau ba komai zai ci ba akwai abin da baya sha'awar ci yana dago idanunsa kai tsaye suka sauka a saman kirjinta wadda kuma an yi sa'a wuyar a baya ta gangaro ƙasa hakan ya yi sanadiyyar bayyanar sunansa da ke a wajen sai dai sunan bai fito sosai ba sakamakon ba sosai wuyar rigar ta yi ƙasa ba iya sunan GAR ne kaɗai ya bayyana saura ba su fito ba da kallon sa yayi akan fuskar ta wadda shine kallonta na farko da ya fara yi a rayuwar zaman da suka yi sun dan jima a tare amma bai taba ganin fuskanta ba wannan kallon da ya yi mata kuma ta yi daidai da dagowar kanta domin ta saci kallonsa ko me yake yi ido cikin ido suka kalli juna yau wani irin bugu da karfi kirjinta ya yi yau ta kalli cikin tsakiyar kwarar idanunsa da sauri ta yi kasa da kanta yayin da shi kuma ya sanya hannunsa ya zama mayafin da ke a kanta tare da riko rib din gaban rigar tata domin ya zuge kasa ta yadda zai samu damar ganin abin da ta rubuta a kirjinta da kyau a razane ta miƙe da nufin ta gudu ta bar ɗakin cikin zafin nama ya riko hannunta tare da fisgota da ƙarfi aiko yana fisgota sai saman kirjinsa ta faɗa ko kaɗan bai ji komai ba tamkar wani dutse ita kuma suma ne kawai bata yi ba amma har wani fitsari take ji ya zo mata da wani uban gudu tamkar zai zuba mata a cikin wando duk ta kiɗime ta fita hayyacinta bata san tam ɗin da ta saki wani irin marayan kuka ba wanda daga ji ka san cewa kukan tsoro ne shi bai wani damu ba dan tana jikinsa ba abin da yake gabansa kawai yake abin da ya yi niyya kenan wato ganin me ta rubuta a wajen domin zuciyarsa na gaya mishi sunansa ne da gaske kamar yadda ya gani hannu ya kai da zip din rigar nata da nufin ya zuge cikin sauri ta kai hannu bibbiyu ta kankama gaban rigar ta hana shi zugiya tana yi tana matsar kwalla gently ya ce remove your hands jin sexy voice ɗinsa mai haukatar da tunani mai sauraro saboda daɗi ba karamin haukata ta yi ba bata ma san tam ɗin da ta zama hannayen nata ba sai dai ji ta yi ya zage zip ɗin ƙasa har zuwa shafaffen cikinta ta tsaye idanunta ta yi da kyau wani irin azababban kunyarsa ne ya kama ta yawani ya kallon mata ƙirjinta kuma ga ta a kwance a jikinsa abin haushi ma namiji ba mace uwarta ba kuma namijin ma ba muharraminta ba babu abin da ya haɗa su shi kuwa bai wani damu ba hasali ma bai kai idanunsa kan ƙirjinta ba abin da yake buƙatar gani shi kawai ya zuba idanu yana karantawa tare da jan kyakkyawar farar vest ɗin jikinta ƙasa don ya gani da kyau tsabi ya karance kafin ya dawo da kallonsa akan kyakkyawar fuskanta da ya sha makeup sosai yau ta datsa idanu gam kamar za ta fasa su saboda matse su da ta yi gaba ɗaya ilahirin jikinta rawa yake kuma tabbas ya lura da hakan daidai lokacin kuma Arif ya shigo cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama irin ta addinin musulunci bai lura da ita a jikin ɗan uwan nasa ba sakamakon sun ba kofar shigowa baya jin sallamar Arif ya sa ya saki bai tsimmunata tare da sakinta daidai lokacin shi kuma Arif ya karaso wajen ya sha ruwan mamakin ganin ta a jikin layin ɗin bai yi tunanin wani abin layin ɗin ya duba a jikin ta ba bai ma lura da zip ɗin rigar ta a zuge ƙasa ba da yake kun san akwai base hakan yasa bai gane ba amma dai kansa ya kulle ya san dai dole akwai abin da ya kawo ta cikin layin to menene zama yayi kusa da dan uwan nasa har lokacin bai kauda idanunsa daga kansu ba ita kuma idanunta a datsa har lokacin shi kuma layin ta shigo a Arif yake kallon fuskar nata yana nazarin wani abu yes tabbas akwai abin da yake nazari dangane da fuskar ɗinta tabbas ya taba kallon mai irin wannan fuska sak a tare da Josephine to wace ce ya tambaye kansa tashi mu a jiki shine abin da ya furta a nutse jikinta sai rawa yake ta miƙe daga jikinsa ta soka ƙasa har ga Allah ganin sunansa yasa gaba ɗaya ya ji wani iri jikinsa yayi sanyi amma yana da buƙatar ya tabbatar da tun yaushe aka yi wannan zane dan ya lura kamar ba na yanzu bane idan zanen ya jima kenan hakan yana nufin dan Allah aka yi shi idan kuma bai jima ba akwai dalilin yanta ke da tsoro da fargaba idanunta a rufe bata lura da Arif ba ta nufa hanyar fita daga ɗakin har lokacin jikinta na rawa da ƙyar take iya taka kafafunta ta rike kanta dan kada ta zube a ƙasa come here ya furta tare da kallonsa akan Arif da ya ta iya juyowa ta nufo shi tana mai kallon ƙasa ta ƙi yarda ta ɗago kai ta kalle shi inda ta saba zama a nan ta koma ta zauna what's your name ya tambaya yana ɗago wayarsa gaba ɗaya ta nemi nutsuwarta ta rasa ina za ta sanya ranta ta rasa me take yake yi mata daɗi da ƙyar murya da rawa ta bashi amsa da my name is Rimsha shi dai Arif sai mamaki yake wai me ya haɗa su ne ya kasa ganewa fa yaushe kika yi wannan zanen kuma me yasa kika yi yana magana yana tura sako a wayarsa zuwa ga Asif cike da tsoro da fargaba fitan lokacin da ta ce mishi last week ta yi ba ta rikice ta manta koyaushe ne ma ta yi zanen jinta ambaci last week yasa ya ce ta dauko mishi chemical da ya zuba mata a lallen hannunta ranar bari ya zuba a goge zanen wani irin mahaukacin razana ta yi tare da sakin kuka mai sauti ita kadai ta san azabar da ke tattare da wannan shegiyar chemical din shi dai Arif ya zuba sarautar Allah idanu kawai yana kare musu kallo tunda an rasa mai fidda shi daga duhu
Don masu sauraro ina ga anan zamu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.